Za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin Halifa Dahiru, autan halifofi na kefi, halifan marigayi Sharif Rabi'u Usman Baba, wanda ya gabatar da shi a Jambulo kofar gidan marigayi Sharif Rabi'u Usman Baba. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Talata 7 ga watan 7 2026, sai wanda suka ɗauki nayin wannan rikodin tare da sadaukantarwa izuwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne Halifa Fiyano, sai kwamiti na da'ira Halifa Dahiru Kefi. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta akan namba kamar haka 081 65 40 30 60 ko kuma 091 24 15 72 14. Huzaifar Kodin Santa da ke unguwar Kwana Ɗiso kan titin zuwa Vitnariya kamar shagon Tufi Cosmetic kusa da dogon mai ɗaukan hoto nake cewa Halifa Dahiru, halifan Mara Rabi Usman Bawa, bismillah, Allah ya ƙara annab darajoji, amin. Allah ka kira Madina. Allah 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 Annabi Allah Allah Annabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الجلال العظيم. يا هبة الشيخ اهد لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر ولا حول ولا قوة إلا بالله. muna gode wa Allah ubangiji madaukakin sarki wanda ya ba mu iko muka ga wannan lokaci da ya kawo mu wannan gari a wannan unguwa a wannan kofan gida mai albarka, wanda wannan ita ce taskanmu, kofan gidan da ita ce taskanmu kuma mashayanmu, yadda duk yadda muka shiga a duniya da wannan waje muke alfahari, wacce ita ce suturanmu ta duniya da lahira. Muna godiya ga Allah da ya ba mu iko kuma za mu gabatar da wannan majalisi na taya maulana Sharba Sadu radiyallahu ta'ala anhu na dawowarsa daga umara, to muna fata Allah ya ci gaba da maimaita masa da yawa mu da su baki daya, albarka annabi Muhammadu. Allah mu kuma Allah ya ƙara mana soyayya da aminci tsakanin juna, albarkan sayyidina Rasulullah. Yadda muka taru a nan haka Allah ya tara mu a gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ini dai bawa ne Allah, kai ne ubangiji na. Ini dai ina ta yin roƙo a gare ka ya ubangiji na, kasa da cikin kogin haske na Muhammadina, indirmiya cikin kogin inditse har in da kaina. Allah ka shayar da ni madaran soyayyar Muhammadina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Zikiri ada zikiri Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah.
الذي محيا عبيد بالليل ثم سقرا دمر شدة ذكر الذي أبقى بدأ ومنتهى محمد رسول الله وسعيد به ورق ليلي وجيرتي يا من وجدتي كالبزاد بمقام ونعم ونعم بزيت ذكر وزمي أحسن بوزد بدري جلب نزل محمد مرتاح والفتوات سيدي وخاتم سلك صدقة مقدمة بجنانا كل الأنبياء إيمانا به زينة الهداية وعزة رسول من المولى وآدم باب رسول من المولى وآدم لم يكن يبقى رسولا دائما ومعظما فنشاته مزية العيك وعدم إذا كانت عاصما ومقسما ذكري محمد ذكري لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله علينا يا أنيا بالمعصاب والذلة ولا تبقيا عن غيبه والتعوّل وأكرم به فقد الجهر منزلا حب عبادة بالمسجد والغلال نبي له على الجنان مبوّل محمد رسول الله نبي العظيم القدر بالحق مرسل وآل به من قال ابنا ويبقى ولله منه وهو أعلى وأكبر دين الإرشاد العباد مومن حبيب بأسرار القلوب منور محمد رسول الله أفاد لنا بين وأعمال صالحة أساسا زاغ قليلا وشدة فيا بزا من ولي من شاء أمدا إمام لرسول الله بدءا وأولادا به يقتم ذكرا للذين ويبدأ ذكري محمد ودين الله ودين الله zababbe ودين الله ba dai kai ka ba dan abina da sunan ubangiji da ke fara dukkan labari ina neman haske gare shi da ya sanya bin mari ya yi banda baibayi cikin yabansa ban zo ban shari ya zama to babu da ya banda dan wa shugaba annabi Mustafa imamul anbiya wanda yake yaƙi da don kafiri maraka sikiya da halaye nasa da sahabbansa duka gaba daya da shaka abdul qadir da tijjani duka
duk babbar su ba ban sanya albasa a cikin ta ba ni zan kuwa na mance ba za ku jiyo kamshin ta ba a ce shi ana Ibrahim cikin yabon ba sa koshi ba ai sai in laifi cikin madara ta buje ta ba annabi Allah Ubangiji ya haskan zuciya cikin wannan wakar da na kira sunan ta tsomagiya ya yi bai hijabi in ka surar ka ya mai gaskiya bidi ta yi ba waka kamar zuba ruwan sama shugaba manzan Allah mijin Khadija angon Aisha na daga bai gida durkusa ki ba da ruwa Aisha idan kin fi kowa gudun mijin Aisha ga shi duwa da bai matsayi kudin ila mu bayan mijin ki ba annabi na zo gaban ki Aisha na durkusa Kubbe ki kira ni dan gombe jinki ke ce mai isa Duwa na mai matsayi idan ya ganki sai ya durkusa Kuma ke ce baban ki ya san mutu abidun gwaje ta ba annabi ummul mu'minina ira babakar wai gaskiya tun ka zo musulunci baban ki baya shan giya baya yi mahaifin ki baya yin ziya ka zo musulunci sai ya karbe shi ba wata fara gaba musulmi ma mahaifinki ba an yi kamar sa ba Aisha fara musulmi ba Abubakar ba an yi kamar sa ba gudun tsoron Allah sahabai ba su kabo shi ba da la'ana da imadin mu har na mutan gaba a sa'a sikeli tona mu ba za ya rijai da sa ba annabi Abubakar tsaya dan uwa ka ji da shi da shi ne fa Allah ya aiko da kansa gai da shi iko anan na daya a sahabai kun san ba ya shi ko ba dukkan mai kaunar Muhammadu bai yi kamar sa ba annabi kabin kafa Rasulullahi kafin in iso gudun yara babakar amidunka wacce ka fi so ka roƙar min Allah Ubangiji ya sanya ba da so amma san kan za ya saba da ba da wani ka ba annabi Muhammadu Rasulullahi na zo gade ya Muhammadu Rasulullahi na zo gade dukkan bukatu na dukkan ayi da kai masa don su ne kai hasali ma Muhammadu ne ya sikan gade kan haka gade da kake tuno da bai ganka shugaba annabi annabi kai ne jariri uban dukkanin wani jariri da baka karatu amma ka bi mai ilimi to wani mai ilimi ta hanyar ka ya zama malami to wani malami ba za ya san irin ilimin ka ba annabi
ko yaushe Mustapha karɓo baitoci na ni kai nake bege ko yaushe annaba a karɓo baitoci na ko yaushe Mustapha karɓo to bismillah ya arrahman arrahim rabbu bagagina ko yaushe Mustapha sannan ina yin salati gon al-Mustapha da mai cetona ko yaushe Mustapha da Ali da sahabbai nasa Muhammadu da hadan Amina da tabi'ina da dukkan auliya har da shehun naina ni kai nake roƙo Allah Ubangiji haska bin kirjina ni kai nake roƙo Allah Ubangiji rabbo magagina ka haska kirjina domin sa Muhammadu in yi baitocina amma cikin waƙan ɗan koke za da yi gunsa mai cetona domin masifu da wahalhalu sun bin yawa shi na kan kuka na wallahi kai nake bege ko yaushe annaba a karɓo baitoci domin masifu da wahalhalu sun bin yawa amshe baitoci na domin ka ne ya Rasulullahi nake yabo ake gadon wakina wasu su ta zagi na wasu na kushe don maroki sunana ko wasu ko su ce wai Rabi'u wai dan kabu ne in ji baitoci na wasu ko su ce ban gaji roƙo ba in nai maka baitoci na da faɗa da komai waɗansu da dangi na ake zuwa yin gungumi na amma ne buri na a koyaushe annaba a ƙarshe baitoci na gani yaro ne maraya kuma kankani yanzu ba babana a'a gani yaro ne kuma maraya ne yanzu ba babana kaga ko in aka doke ni ko zagi ba mai yin tari a gurina kuma yayi na kanana ne ya Rasulullahi amshi yabo banda kowa in ba kai ba mu jitta ba kanana ne yayi na su ko manyan yayi na mata ne su magabatan da su yayi na ni banda kowa bayan kai ya Rasulullah ka zamo gatana Rabbana idadin zira gwanda baikan sufofi gaba na ma'aikan da Mahmudu mai tafin baiwa shugaba na ma'aikatan muna cikin
cikin tafiya sai ga ma'aikatan roti sauti tafiyar mu zuwa Bauchi. Muna cikin tafiya sai ga ma'aikatan roti sauti sai suka tsaye da direban mu ya yi fakin gefen titi da suka leka sai suka ga motar mu ta cika ta yi dunga. Sai suka ce har mutum shida ma kasa a gidan baya direba, har mutum shida ma kasa a gidan baya, sannan akan maneji mutum uku ga shida a tsakiya. To babu shakka mun kama ka ba za mu sauya sauki ba. Sai suka ce ba mu ga takardar motar ka da farko ba, shi direba ya kwashe takardun sa ya ba su ya da kyarma. Gudan ya ce ai takardun ma ni ban ga sun cika daidai ba. Direba ya ce labai yanzu takardun nan nawa akwai saura. Ya ce kwarai kuwa ko da sun cika mu a gunmu akwai gyara. Kai ku rubuta masa 3,000 in ba za ya yi komai. To da na ji an ce za a rubuta bai 3,000 na juyo na ce haba labai ko balon din nan da ka gani yayo wurin maulidi zai kai mu ba fasinja ya ɗebo ba. Juyowar nan da na ɗan rota samutin da ya dube ni cikin ikon Allah ba da nan take sai ya fahimce ni. Ya ce aka raba kalla ai ban san ku ne aka ɗebo ba. To sai ya juya gurin abokanan aikinsa cikin sauri. Ya ce wannan shine Rabi'un nan da muke jin labari mai yin yabo ga ma'aikin nan umma kusan shi a fili ba. To da jin haka babban su yana mota sai ya bude ya ja su. Ya ce haɓa da ji da gadon fuskarsa nan ban na so in san shi amma inda na san shi din ne ni ban gado ba. To albarkacin manzan Allah ya sa su sun yi duma su ma yan rota samti. Albarkacin manzan Allah ya sa su sun yi duma su ma domin babban su muna gaisawa. Sai ga wani mai dama ya ce a yankawa malam ta 200 ba ta 100 ba. Mai dama ya ce a yankawa malam ta 200 ba ta 100 ba. Aya rabu kara da tsira ga Rasulu baban Zaida ba. Bismillah wanda ya yi duniya a duniya ya Najeriya a Najeriya kuma ya taraba. Malam a taraba din ya yi gani a garuruwan ya yi ukari kan ta zana yawan nan zaraba. Sai dai ka inyo batun tafiyar namu rambo ka yi salati ga manzon buwa ala aliyara ba. A takaice wata tafiya ce aka tsara kira biyu shi ya yi jagora zuwa ukari can birnin Taraba. Sha'iran Kano ne manyan su bara wasu ko sunayensu duk kuje cikin wannan zaraba.
da farko dai Shirabiu dan Usman baba mai dan Amina mai dan Amina mai dan Amina baba gode ba shi ne ba yake wannan daraba sai na biyu malam Balaraba dan Musa mai ya Muhammadu wa karsa idan ya jata malam idan ya jata idan ya jata tilas kai jagaba sai na uku malar rufa ya hayaki wajen basira ba ai bai warki ko da kwamfuta ai ko da kwamfuta malam ko da kwamfuta za su buga sai na hudu isa haka mai alil baiti muryar sagwadin sauti kama da abdulmasi sun taraba sai na biyar malam alamai baban zara yaban manzan Allah ya fara tun da safe zai kai ai tun da safe saboda zuriya tun da safe zai kai bangaro ba imadan duka sha'iran nan da na zano motoci biyar haka aka jero nan da na muje birnin taraba imadan motoci ne kirar fijo kaga mu bakon masu yin ajo da muje birnin ibadan motocin mu suka ta yin tsere ba mu tsaya ba sai da mai an kare mu tsaya a jos domin mu zuba ibadan mun tsaya gidan man nan total motocin mu sai da su kai tatil a gidan man har muka a gidan man ibadan a gidan man har muka sai ayaba lallai daga nan fa sai bakin kwata bakin kogi kenan ku fahimta za mu tsallaka indicen taraba malam daga nan muka kwale-kwale waɗansu ido malam waɗansu ido ya yi kwale-kwale ta cike zikin ruwa za mu zuba an amina keken gaba zan bari ba wallahi tun da Allah zai bi kama zaki ba sai dai nan da ke so za da huta wannan waka da da ita garkuwa ne na kira ta wanda daga ya mallake ta Allah sada shi da ɗan suwai ba sai kai ka shagalita can da ka shiga karka kwalita dan kake so za ka huta ayaban shugaban halitta bai ya sabe ka dan Usmanu baba sai kai ko da alama duniya ce ka san shaidaniya ce sai ta saka sakangance asaba kuma sai ka goce idan ka fado ba gobe wani ratana ba sai kai ko ina sharri gare ta masu zance sun kira ta gare ta ta gaba sai ka tsince ta can a bayan kuma ba da ita ake ba ita ta yi sannan gadi sun ta haya ce duniya ita kurkuku ce gon wanda ya kasance mumini kuma janna ce a gundukan kafiri bakiyansa dan zuwa wanda ke kurkuku a daure ba shi da ikon ya tsere kaga hutu sai ya jure randa duwa da ya kare to babu mai cewa ba zai like kafa ba sai kai babban masani uban masana daga da kai sani ya sadu
Sadiku uban ɗakin ka abu Mustapha sarkin Sadiku uban ɗakin ka abu kai ne kogin akwai maganin babu kai ne ke rabba da kyautar rabu sai ka bayar a samu habibu in ka hana a hadu to amma kai ba hanawa a halinka da zubai akwai samu a hannunka lallai ko girgije koyi yake da takunka kai ne kyauta gaba ɗaya ba shanka al-Mustafa sandu kai Muhammadu ne babbar ajiyar Allah yan uwana Muhammadu ne babbar ajiyar Allah ya sarkin azumi gwanin tsayuwar sallah da ibada kun tabarakan shagala aikin haji azumi zakka sallah da shi ya so wasadu ya rasulu ka roƙar mu ba da cimmu Allah ya kare mu sharka makiyan mu dai masu soko da yaushe su ga ƙarshen mu ko sun neme mu kar da su sabe mu koye mu kar mu gadu na jama sadan mu suna tadi annabi ne na jama sadan mu suna tadi wai dan Usman Rabi'u ya fadi wai basira ta kare masa sai fadi ya azana rike Muhammadu fadi ya ɗan uwa kutubu Rabu sallah alal muqtar Mustafa kakan tijari to bismillah ar-rahmani rabbana rahmani salati gun sayyidu rabbani Mustafa kakan tijari a salatin nada da adayensa a cikin alayensa Mustafa da jikokinsa shehute januwar jilade a salatin nada har da shakwar haba shana marhaba shau mai yawan haske da karama mai halifancin tijjani ya rabi mai ilimi da fasaha Allah abin ilimi da fasaha kuma babu shakka batuna saha annahu sirrun rabbani ya sarki marar wazirin mulki Allah marar wazirin mulki idan kwana aja dukkan aiki sai ya banka kan tijjani Muhammadu Mustafa sayyidun sadati ya sayyidun sadati to bangun ibada baya lati dan haka abu da kira shi halifan ita horon bade shi Muhammadu baban binta yan uwa kwaje baban binta to kuma shi ruwa ne mai wanke ta dan haka kuma da baya sauka cikin kakan tijjani Abana Allah ka ji kama da rufa'i sa Rasulallah ɗaye mai masauki fadar shi to bismillahirrahmanirrahim sarki sarkin da zuwa ka yake a mulki cikin ikonsa ne an ɗauke ban aboki shi bai barin wani dan wani Allah kun ji tsarin mulkin shi
salati ga manzo da albunkuta ne wannan daren baki ta yaba da zu da fadi da ali da safai laina sa azari da auliya Allah waɗanda suke tsaye akan turbar shi da nufin kamar su shaiwa Ahmad Tijjani da ɗan uwa na sashen Abdul Qadir Jilani da shehu Barhama Inyasi Gausun zamani waɗanda tuntun su ne ke haska hanya zuwa fadar shi na ayaki Rabbana ka daɗa mina haske da hazaka idan kwana yi nufin zan tsaro wata waka akan rashin rufa idan mun kai mai zalaka to wanda kullum ya buga rasulallah shi ne cikar aikin shi baya yaki idan kwana yi nufin zan tsaro marsiya a cikin mika gaisuwa ta da ta'aziyya a gundukan musulman fadin duniya musamman musulmi na ƙasar Najeriya da dukkanin sha'irai yan wama da rufa'i da dangin shi Alan ƙarshen ganina da shi ranar Asabar da safe a University muka ɗan zauna a gefe Rufa'i ya ce mu nemi mutum ɗin nan a yafe saboda alƙawarin da muka yi wa jama'a mu je mu cika shi ce da yau akwai nauyi da yawa a kaina ina ce da shi yau akwai nauyi da yawa a kaina bayan majalisun gari a gisa a najirana sannan ina tsaron a ɗan bacca za mu kwana kai ba fa sun gayyace ka a takardar sunar ka gano gashi na ayaki ina ce Rufa'i a yanzu fani dan bata zani malar Rufa'i a yanzu fani dan bata zani majalisun wani biki zan je an gayyace ni da daddare nake son zane sun gayyace ni sannan ina son in na je garin ga da daddare zan koma ni ya Allah ya kan aja Aisha ba haifiya bu abin Usman baba kara habshe ta abi ya Allah ya kan aja Aisha ba haifiya bu abin Usman Allah ce ta abi ya Allah wa ina roƙonka ka tsabtace ni yanayin nan da na shiga sadu zuwa gare ni domin zuciya ta kwarai ta samu rauni dan wannan sabon shekara ta girgiza ni a ciki na yi asarar gaban da kwatankwacinta ya Allah ya ji kan Aisha ba haifiya ko abin Usman baba gurra biyu Allah dubun aske ka karo ilhama basira da baiwa ka kwararo ka amince masa wata waka za ya tsaro mai ban tausayi ga duk babba da yaro ka amince ta yi ka bude gwamnatiyanta wayo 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 wai ya dan da raina wayo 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 wai ya dan yi da raina ta ina yaro karami na rashin ubana bulalar maraici take ta bugun jikina babai da wakewa garan sai ondina ita nake gani in ji sanyi zuciyata
saurare da aji sharabu Usmanu bayan rasuwarsa mahaifinmu aji sharabu Usmanu bayan rasuwarsa hidiman da yake yi mana a rayuwarsa ajiya Aisha ta neman da kwatankwacinsa duk tsanani duk wuya ba wace ta kasa hidima an gare mu 'ya'yansa maza da mata. Mai saurare amma daga daidaman da take ya ike wani ba wanda ta rungume shi a ciki kamar ni ba don komai ba saboda autan ta daidai wasu ma a jikokinta har sun girbe ni wannan shi ne ya sa ta sada a zuciyarta. Saurare da ajin sharabu Usmanu bayan rasuwar mai saurare kai har sai da hasken yabo ya bayyana gare ni gayyatoci na jama'a na ta zuwa gare ni kuma sannan da daddare ake yi ya ikwani shi majalisin kenan ya ikwani ajiya ba ta iya barci sai ta jira ni in na dawo ko a zaure zantar da ita mai saurare na mai jinkiri na dawowa ummina alajikanta ina jinkiri na dawowa ummina sai ta je ta tattashe don kan yayyina ta ce da su ku je ku nemo min autana aka ta kan yi musu kullum a dare da rana ba da zuwa gare ta in ba na kusa da ita. Mai saurare na lokacin rikimar baitin kada in yi tuya ban sanya albasa ba tarihi a baya masa dade su kai bai sharri dan biyayya kan wani baiti da nai asuma agiya jama'a su kai mana mummunar fahimta. Mai saurare na bara'in ya ma baitin ka ji shi dukkan mai matsayi gudun ilahu ba dai kai kama dan amina to kada in tuya ba sanya albasa a cikin ta ba idan kuwa na mance ba na ku ji kamshin ta ba a ce shi ana ibrahim cikin yabon ba sa kushin ba ai sai in laifi cikin hadara ta muje ta ba mai saurare na kaji baitin kaji abin da na ce aka ce wai na fifita gausi kaji abin da na ce aka ce na fifita gausi maulana shaka ibrahim in yasi wai na fifita shi kan annaba khairun nasi karshe aka ce hukunci na a kiyasi shi ne na yi rada jini na ya halasta mai saurare na lamarin nan ya sani cikin babban bala'i duk yadda nan bi sai a yi taimin jafa'i yawo ya gagaran da rana kuma bayi hajiya ta rabe saboda yawan du'a'i kowa ya ganta tilas ya ji tausayinta mai saurare na wata rana na fita sai aka jefan da dutse wata rana na fita aka jefan da dutse jini ya cika mun fuska kai sai karantse hadarin mota da kowa ya tarafe
sai ta hau salati yana ta bari jikinta mai saurare sai ta taso da hanzarin ta rungume tana kuka tana tambayar bai yasa beli sai na ce da ita wasu ne suka je fili zan wuce a keke sai suka so su zare ni sai na ke tsaya suka je bandan mugunta kai saurare na jin haka hajiya sai ta fashe da kuka sai ta sa mayafinta tana gogon fuska tana cewa shi yasa fita na halika a takaice dai ta wanke mana babu shakka ta sa mana magani da kanta mahaifiyata da saurare na tana gaba mana wannan sai ta yi alwala hajiya sai daga ta zo ta da sallar ba ta farilla ce ba tana nafila a cikin sujjada tana roƙo ga Allah a idan ta sai hawaye da ke shata ta kai saurare na hajiya kukarta a sallar ya tsananta har sai da baba Dija abokiyar zamanta ta biyo ta inda take ta shigo wajenta sai ta warar rashinta tana ce da ita ki tsawala wa Allah wannan lamari ki huta kai saurare na wata ran nan zo ta ce mani ungwa kifi tun da daddare ne ta jira ka lokaci tun da zafi amma ka bari idan mama ka zaifi sai kaga ta dawo kifin a kasan mayafi ta boye shakar wani ya gaishe mahaifiyata kai saurare na ta faɗi abu malamai sai ta je ta nemo sun hayaki da rubutu duka sai ta samu ta aje shi komai dare tun har da komo hannunta za ta sa a rubutun ta tsomo ta dinga bai ina sha a baki mahaifiyata mai saurare na abu ɗai ne ya gamban tausayi a lamarinta ita mahaifiyata abu ɗai ne ya gamban tausayi a lamarinta yanayi na tsufa da yanzu ya lullube ta a ba daga da ka ko menene ka bata in ta ci sai ta rage ko ya karanta in na zo ta bai in ci ko ba na bukata lafiya dan za ka ji tausayinta alaji kanta ban da lafiya dan za ka ji tausayinta sai ta kasa zaune da tsaya a rayuwarta magunguna za ta je ta hado da kanta tana guri da nargaje su digi da gauta duk da girma na a baki za ta banda kanta ka saurare na abu ɗaya na kan ji daɗi in na tuno shi maulidi na da jan bulu ta halarce shi ta cafa kwalliya ta yi kitso da kunshi har sati uku maulidin bayan gaba shi hajiya tana gida na nan ta yi zamanta ka saurare kullum ɗin na ce da ita yaushe zan mai da ke ne shangon maja sai ta kan da dariya ne sai ta ce zama
rabi'u bigan kashi na rike ɗaye dan Allah ƙarya a daina imani haka ce wasu sun kawon kuɗi mai yawa wai waka ta zambo wani mutum in yiwa wai sai dai mafarki shayana na zuwa shawutin jani sai ya hana da kar in yiwa mutumin bai tuka wai gaskiya ce yake lallai ni wanga zance ƙarya ake yi mani ni ba ruwa na da fitattunan zamani yaban Muhammadu manzo kaɗai na sani da shi aka sanna a dankanin zamani amma da sauran sabon maroka suke lallai yo ai kun ji waƙoƙin da na yi mai yawa a ciki ba ni zagi ko rigima da wani zambo ciki za ku yi shaida yan uwa madoki nake da za a ban kuɗi mai yawa lallai mutan duniya da rudu suke lallai masu aƙidu da yawa sun zo mani duka bayanan aƙidunsu sun yi mani ya hada alƙawar ina bi su sun kai mani mai abin duniya yau za a nuna mani bayan na sani arziki ta Allah yake lallai masu aƙidu ban nufin saba muku sai dai ina so dai in shaida muku ku rike aƙidun ku bar ni ya fi muku yaƙin shehana marhaba ya cin muku ya wanke ido ko mai gani nai nake ɗaiɗai ku kalle ni dai rabi'u ku bar ni haka ku kalle ni rabi'u ku bar ni haka Allahu ya yi mun baiwa a waka duka kamar zuban ruwan sama haka da yake gumbai duka gamjin sha sansaka turmin gida sha daka dina bane a kalau madina yake lallai Isra'in annabi mijin Khadija mai ɗaukaka lallai Isra'in annabi mijin Khadija mai ɗaukaka ranar 27 ga watan Rajabuwar haka Jibril ya zo a banzo da mai ɗaukaka Jibril ya taho tare da wata irin buraka Jibril ya zo a banzo da mai ɗaukaka Jibril ya taho tare da wata irin buraka lallai jikinta kamar kowuna fasakar ta mutumtaka kuja da sandu a sanda tambara na mai yaɗe kuja da sandu a sanda tambara na mai yaɗe tambaran kwatila su kowa yake shi a sanda sarki ne tambara na yau na sarkin annabawa ne ta makarsa an kaɗe ba za a sake makarishe ne madogara ya bajin dija lallai ya bajin suka dija bege ka nake yi wa rasulallah Kabo ne gobe ka, sannan mun so ka, kuma ba shaka, kuma ba shaka, da daga da nan madan ka ta hamila. Allah ya zaɓe ka, sadaka da ka ya baka, ya ce da kawai kyanka, ya ce da kawai kyanka, ba ta sa da shi da albarka ta hamila.
Muhammad Rasulullah ibatan Khadija annabina sannan annabina sannan annabina inna Muhammadi Maulana Muhammadi sai manzon Allah gaskiya sai manzon Allah sai manzon Allah rasulunka Allah zan fara gare ka ne da dabi albari wala hayyalu muntajibu Allah wa rabbi kake mutun da aljan har tsuntsaye kamar su zabi kane ubangijin da kai ne kamar mu daini da albi kane masanin zahirina har badina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija nabina shi ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina ni dai bawa ne Allah kane ubangijina ni dai ina ta roko a gare ka ya ubangijina ka sa ni cikin kogin aske na Muhammadina durmu ya cikin kogin inda sai har umar da kaina Allah ka shayar da mu madaran soyayyar Muhammadina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija nabina shi ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina Maulana Muhammadina Maulana Muhammadi ina salati da kyakkyawa gare ka ya ba aiki Muhammadu Rasulullahi da Hamzatu mai kyau baki shi ne ya zace Yusuf kun kyawo kuma ya zarta bilki a duniya gudu da ɗin saduwa da shi ma aiki idan da na sani da karancin shekaru ne ya guda Muhammadu Rasulullahi mutun Khadija nabina shi ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina wa sallallahu alaihi cikin salatin da mutane gina har ba sabai ya waɗanda da saboda su kare sa su kasara ta kubai ya suka kashe dubun dukiyoyinsu da darhabai da kwambai ni so nake in je in ziyarce su ganin ba matambai Allah ka kai mu can birnin Madina gun annabina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija annabina shi ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina wa sallallahu alaihi cikin batuna in harbansa ashe ya kuna ba cikin batuna in harbansa ashe ya kuna ba kamar in yi gini ne haɗurufa ba mai kofa ba kamar in zo shiga fadan sarki ba samu dan iso ba fadawa na shiga na sai in ma ba su da kyan ba to ya ka gani da na karo fadar Muhammadina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija nabina shi ya Isra'i ya mi'raji masu yi mun iso su uku ne ba kamar su guna masu yi mun iso su uku ne ba kamar su guna shan wucin jani na dama na ji na da na haguna a baya ga shafi Ibrahim ya sa ido a kaina ga ya mun kitabin da za a ce ya rage a kaina Allah ka ƙara dumbin yardar ka gare su shewunaina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija nabina shi ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina a yanan uwa bana ka kalle na fito a bunje ga kaina da kayan bege tambaye duk inda na je idan ga gidan Muhammad ne wurin uwar gidan Sadije su ne bayan kan zunubai ta makarciyawa da lauje ni sallama nake muku ya alin gidan Muhammadina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija nabina ya Isra'i ya mi'raji Muhammadul mu'minina yau kuna da babu yadin nan kuna da babu yadin nan kuna da babu aya ummatul mu'minina yau kuna da babu idan wasu ma da ne mai bege muku ya zo da roko kowa yake mara a gidanku ya san halin ku shi ya sa tun da na gane haka sai na taho da koko mara nake wurin ku ya alin gidan Muhammadina Muhammad Rasulullahi mutun Khadija nabina shi ya Isra'i ya mi'raji amma kokon baranta wa ya fi karkata a gunki dije ya gashe ki shugabar mata ya tauraruwar gidaje ya mata da shugaban annabawa ɗahe uban mazaje ya Khadija ni ba kokon baranta wa ban san umai garaje
gashi tam da tukwaicin begen Muhammadina. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Shi ya Isra'i Ya mi'raji Muhammadina. Allah na Muhammadi. Ya da Ya Khadija na san dani da ke ba mu yi zamani ba. Ya Khadija na san dani da ke ba mu yi zamani ba. Dani da na san dani da ke ba mu yi zamani ba. Me yasa nake kuka na zo gaba ke na zugunta. Ya Khadija na san dani da ke ba mu yi zamani ba. Zan ku aiki na sabai ni ku ai ban iya ba. Me yasa nake kuka na zo gaba ke na zugunta. Kake dube ni Khadija domin darajar Muhammadina. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina. Bayan rashin yin zamani da ku ina da wata cuta. Cuta ta rashin nutsuwa da sanin me nake a bauta. Sannan idan amana ce aka bani sai na yi cuta. Bana na fila ta farallar ma da kyar nake cika ta. Wannan yasa nake kuka na zo gaban ki na dubunna. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina. Allah na Muhammadi. Ya da Khadija in ta kamar ibada ai ni ko ban iya ba. In ta kamar ibada zan ko tsarkin ta ban iya ba. Cikin birnin zunubi ba lungun da ban sani ba. Iyakokin Allah ba wacce ban ƙetara ba. Iyakokin Allah ba wacce ban ƙetara ba. Cikin kokin zunubi ba ran da ba zai iyo ba. Wallahi ni kamar ranar zunubi ta daki kaina. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina. Yawwa sallallahu Muhammadu. Ya da Khadija ne abin yayi mun yawa kamar in ya hauka. Khadija ne abin yayi mun yawa kamar in ya hauka. Gani baras ibada sannan gani mai karya doka. Gani baras ibada sannan gani mai karya doka. Sai na ga ya kamata in dinga tunani in daina hauka. Sai na ga ya kamata in dinga tunani in daina hauka. In zo gaban ki mun wanka duk zunuban su sauka. Ki tsarkake ni sannan ki sada ni da Muhammadina. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina. Duk wanda ya ga mijinki babu hijabin da bai wuce ba. Duk wanda ya ga mijinki babu hijabin da bai wuce ba. Sannan biyan bukata babu irin wacce bai ishe ba. Sannan biyan bukata babu irin wacce bai ishe ba. Khadija duki juyo ki dube ni dan Usmanu baba. Bukata ta saduwa da mijinki ana raina. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Ya Isra'i ya mi'raji. Zauna lafiya matar yardajjen sarkin sarakai. Zauna lafiya matar yardajjen sarkin sarakai. Khadija mai dubun dinari mai dukiyar awakai. A zamanin ki dukkan tajiri kin fi shi dawakai. Kowa ya san ki Khadija tubun taimakon sarakai. Da masu rauni har kaskantattu kamar irina. Muhammadin Rasulullahi mutum Khadija nabina. Ya Isra'i ya mi'raji Muhammadina. Masoya ban kun amsa ba. Hannaye ban kun taba ba. Sayyidina Muhammadi. Sai manzon Allah. Gaskiya sai manzon Allah. Juriya sai manzon Allah. Adalci sai manzon Allah. Mutunci sai manzon Allah. Kauna zalunci sai manzon Allah. Kyauta sai manzon Allah. Ungo sai manzon Allah. Amshi sai manzon Allah. Gashi sai manzon Allah. Karbi sai manzon Allah. A ce maka kwashe du sai manzon Allah. Malam a ce maka ɗebe du sai manzon Allah. A baka ƙara ma sai manzon Allah. Ka gode a dinka ma sai manzon Allah. Ka shiru ya maimaita sai manzon Allah. Halayen annabi
annabi sun burge ni yada ni da halayen annabi sun burge ni yada shi yasa ni nake tafa mai yada shi yasa ni nake tafa mai yada mutan Kano kuma ya burge ku yada jama'ar Kano kuma ya burge ku yada to ku taya ni gwanin tafa mai yada mai gida annabi Muhammadu yada yada sayyidin sadati yada yada ashabul gwamnati yada saboda adin zallati yada mai gida annabi Muhammadu yada yada maulana Muhammadu yada uwa ga sharibai bada mazara ummul kairi bada mazara yar manzan Allah bada mazara masoya ku amsa manana bada mazara kuma annabi ku tafa manana bada mazara yar annabi Muhammadu bada mazara sharifiya yar manzan Allah bada mazara karima ummu abiya bada mazara aduma ummu shurafai bada mazara azima bid'at rasuli bada mazara karima umma sanaidi bada mazara uwa ga sharibai bada mazara don da sai irin sun fata maiki bada mazara wallahi ba shan kaya na duba fuskarki bada mazara da nai ga da Muhammadu ne a baiki bada mazara don ga babu wace ya baikenki bada mazara sannan ke ce sarauniyar kyawun mata yin duniya zahara wadanda da gewa ga jaribai sannan babbar ya gudu Muhammadu mun zo bada mazara uwa ga sharibai bada mazara ina batun ma barke na koma ne bada mazara hada yi da kadija to ai ya zarta tunani bada mazara ita ce mafari ta samu da imani bada mazara ta riga kowa karɓar umarni bada mazara kai kadija ta yi nisan da ba mai hantar matsayin ta ko wadanda da gewa ga jaribai sannan babbar ya gudu Muhammadu mun zo bada ina mazara da ina ko batun matsayi ne to ma na dauki bada ita ce mazara babar ta waliya babar ta ma'aiki bada mazara ta aliyu garzo ne masa dauki bada mazara kuje tun ga yaƙi wuyar ta aliyu ya dauki bada mazara ita gobe kai ta ganin gawar kofaro a kasin da markura wadanda da gewa ga jaribai sannan babbar ya gudu Muhammadu mun zo bada mazara uwa ga jadibai bada mazara masoya ku amsa wa nada bada mazara kuma annabi ku tafa wa nada bada mazara wanda ya amsa mu bada mazara Allah nuna masa zahara bada mazara wacce ta amsa mu bada mazara ita ma Allah nuna mata zahara bada mazara wanda ya tattafa bada mazara shi ma Allah nuna masa zahara bada mazara uwa ga jadibai bada da mazara zara jarumta da jarumta ba za ka aliyu sadauki ba ubangiji mai rama Allah ka bani ilama yi yabo ga mai himma miji gurin faduma wanda ba ai kamar shi a sahabbai ba Baka ya bajin binta matan da ba ya tamkarta mai jini irin nata mai uba ya tamkarta ya rabu Muhammadin Rasul farin duba cikin sahaba na duba ban kai shi ba ko gai ba ban kai shi a karfi ba da Muhammadu ne na sama ban kai shi cikin makusanta ba Ade dan uwan mijin Hafsa sannan ga shi sahabinsa miji ga Fatima ƴarsa wake da matsayin irin nasa ban ga kamar sa da sahabbai ba ku sani Muhammadu wani arshi
Ikin gidan sai an tashi baba sale raine shi Abu Ɗalibi gaishe shi bai wa Rasulu rainan wasa ba sannan Muhammadu ba zai arshi da Allah ya aiko shi sannan Aliyu saurayi da shi duk a cikin sa'adin kishi ya ce na yarda ba za ka yi karya ba ma'ana da a cikin samani Aliyu shi ne fari wajen yadda da sayyidin bashari Aliyu sahibin sirri ban yi wa Mustapha in kari ba ba ku takensa Muhammadu mijin Hamsa ilimi duka ya zama birninsa zuwa Aliyu kofarsa baka kamar Aliyu sam kamar Aliyu ilimi ba Ina ku gane ko fade ilimi sadauki ne shugaban mayaka ne kuma uban sharifai ne ba za da bar yabo har abada ba za da bar yabo ga sharifai ba Idan dai dole in zuga ku ya ahalar baiti a tafa wa sharifai ahalar baiti irin jinin Muhammadu sharifai jinin ma'aiki irin jinin Muhammadu ɗayan ku ba kun haiba irin jinin ma'aiki ɗayan ku ba kun nasaba ba da nemi ƙaunar sharifai irin jinin Rasulallah Izinin larabari Ubangiji ka dube ne ka taimaka ka ba da sani bayana wa zamani bar tabobin jinin Rasulallah su ne alil baiti jinin gashi mulkin mati wanda na yi munajati da shi da rabbal izzati Muhammadu Rasulallah asu Allah ne zabe su wanda duka da bai san su wannan kace da shi gaula Dini na fada wadara yar Muhammadu Zumura da Khadija Kubra gaban kudi da solo bara har fadar usabi dar fadala sannan kuma su kansa ne kuku kallon kamar da dai rahama ga ibadallah yari bai da gagare ku da rama kake su maka al'umma na zo ku ba da alfarma ka kan kudi na ke nema Muhammadu Rasulallah yari bai uku kana cancanci za ku ba da tukuici albarkacin ku ne nan ci kusa da duko cikin bacci Mustapha Rasulallah dukkanin masani da ya ganku kare baye dukkanin wasu ne idan ya ganku kai matsayinsa ko da malam ne idan ya ganku lallai a matsayinsa ko da shehi ne idan ya ganku lallai matsayinsa ko da gausi ne idan ya ganku sani ya yan fado ba sani ya yan fado ba da sai da ya shugaban halitta mai saya da bauta Idan shugaban halitta mai saya da bauta abin da malamai ita faɗa cikin bayani ba yin amfani da abin da na fahimta na ji su suna cewa dukkanin wata aiki babu wasu mala toshe dan yana cikin ta wasanin da sai adi sai waɗanda ke bayani akan bismillah kan takami da fandalarka sai dai hadisan masu yawa sun wuce girga saboda ragu ilimi gunsa ya yawaita amma abin da ya san wakadina na karanto ala Rasulallah shuwa gaban halitta manzo ce babu wani bawa wanda zai ce bismillahi da
bege fa ya rabauta bege fa ya rabauta bege sa ya rabauta sai bi gabu a gaida shi ya Allah ka yarda na biyu kai ma fage yabo ka kamar sai mai girma kamar sai ni asada a gaida shi ya Allah ka yarda na biyu kai ma fage yabo ka kamar sai mai girma kamar yawa alfana zai a gaida shi ya Allah ka yarda na biyu kai ma fage yabo amin ka kamar sai mai girma kamar Yusuf da bahali a gaida shi ya Allah ka yarda na yi kai ma fage yabo ka kamar sai mai girma kamar shauna busiri a gaida shi ya Allah ka yarda na yi kai ma fage yabo ka kamar sai mai girma kamar shauna biyu Usman baba a gaida shi ya Allah ka yarda na yi kai ma fage yabo ka kamar sai mai girma kamar Ibrahim in yasa a gaida shi ya Allah ka yarda na yi kai ma fage yabo ka kamar sai mai zalan akalan wani duka yin harba bismillah kadai kyau ba kuma bai dole zai wuyata Allah da aizatu wanzo mai girma sami oya ibadallahi da farkon ce bismillah ya shi da ubangiji na mai girma da ubangiji na zikiri Allah Allah zikiri Allah Allah ta zumba a adi na jin yaban na ruban kaliba
shi ne Muhammadu bai ceto kiyama begen sako da yaushe shi ne a raina ya Allah kai ne masani na zuciyata da naban da ke cikinta ka gangare ta da riya cikinta Allah ka nannade ta da gogoron mijin mai sunar uwata shi ne ɗan Amina Muhammadina a gaishe ka ɗan Aminatu manzo nabi mai ambatan ka baya a ƙani kayi komai na duniya wallahi zai idi so nake kalamin ce min nabi izamo ya banka shi ne cina da shana aya Mustafa Muhammad aidul guyubi mana da ba'ar matan rabbil maramumi gaishe ka da nake nabi alhawani rune nake dan kasa ba mana gulbi a fadar ka ya Muhammad ka san nufina ya aske na zatin Allah boy annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku amsa wa annabi sallallahu alaihi wasallam ku tafa wa annabi sallallahu alaihi wasallam rawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam rawa dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rawa dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sayyidina Muhammadu maulana Muhammadu maulana Muhammadu sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rawa dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rawa dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rawa dan annabi Muhammadu wataran za ku yi rawa na yan siyasa za ku yi rawa ga yan siyasa kai ku tafa wa annabi Muhammadu masoya ku tafa wa annabi Muhammadu umma ku tafa wa annabi Muhammadu umma ku tafa wa annabi Muhammadu wataran sai kun tafa wa yan kwallo wataran sai kun tafa wa yan kwallo abba mu sai annabi Muhammadu ku ce sayyidina sayyidina Muhammadu sayyidina aha mu je gaba da zikiri sayyidina sayyidina Muhammadu sayyidina mata ila ya annabi Muhammadu sayyidina mata ila mata san annabi Muhammadu sayyidina Muhammadu masoya a tafa hannu gaban dukkanin bayan Allah annabi Muhammadu albishiri albishiri albishirinku yau maulidin Muhammadu dan masoya ne a yau na ce albishiri albishirinku albishirinku yau maulidin Muhammadu mun ga goma bai yau maulidi sai mai son Muhammadu sannan ba bai zuwa maulidi sai mai son Muhammadu a su ko makiya da an fara sai su hau gudu su ko makiya da an fara sai su hau gudu mu masu mauludi mun gaban su ko haka gudu mu masu mauludi mun gaban su ko haka sun gudu ba dan ba komai dan ba sa kaunar annabi Muhammadu aha masoya a tafa hannu na ya amsa Allah nuna mai annabi Muhammadu wacce ta amsa Allah nuna mata annabi Muhammadu wanda ya tafa Allah nuna mai annabi Muhammadu ba bai gaskiya da kai annabi Muhammadu kuje ba mai haƙuri da kai annabi Muhammadu babu mai kyan hali kamar annabi Muhammadu babu mai shiryarwa da kai annabi Muhammadu
Min jaye asa de min jaye dan mun jaye ya sabi mun jaye da min jaye asa de min jaye kuje sayyidina sayyidina min jaye asa de min jaye dan sayyidina aha masoya a tafa hannu sayyidina rajanai a doki kirje a kira Muhammadu rajanai a doki kirji da kiran Muhammadu ya mai gida Annabi Muhammadu ya azge na zatin Allah boy kai sai ka mai garuwa galwan dani ya wanda mai yabo na sayar mawali to ga duban da komai ban zo da bi kai mai labari ka san dubina idan garo mai gizi na daga damuranka kai ne mabudin ta wannan babu shakka kyauta irin wancan ayyo ba da hanka duka na zai su to gadin na yabanka ni ma kama da kyauta ya annabi na annabi to bara abu da baki to bara gurinka ko mu gaida dan abida ko abasa wa dan abida ko tafa wa dan abida ai tafi ga dan abida garawansa dan abida mata ku yi guda ga dan abida annabi don ne masaraici ne satara ta bai ganka annabi kuma ni mai wace ne koshi na iya beka annabi kai ne gaban gaba Allah ne kadai gaban ka annabi kai ne sanin sani Allah ne kadai ya san ka sai wallahi ya rasulullahi wana da karfe wallahi idina Muhammad rasulullahi wanda ya fi Musa kalamullahi ya fi Ibrahim khalilullahi ya fi Isa ruhullahi ya rasulullahi ya rasulullahi sayyidina Muhammad rasulullahi sayyidina Muhammad rasulullahi ci gaba da sayyidina Muhammad rasulullah sayyidina Muhammad rasulullah ban ji ba sayyidina Muhammad rasulullah sayyidina Muhammad rasulullah sayyidina Muhammad rasulullah sayyidina Muhammad rasulullah maulana Muhammad rasulullah maulana Muhammad rasulullah ko amsa da Muhammadu sayyidina amsa da karfi da Muhammadu sayyidina Muhammad rasulullah ai barin ciki barai sayyidina Muhammad dake ai barin ciki barai sayyidina Muhammad zuciyoyin mu sai sarai sarai sayyidina Muhammad zuciyoyin mu sai sarai sarai sayyidina Muhammad rasulullah Neman Muhammad sayyidina rasulullah Muhammad rasulullah Kiran Muhammad sayyidina rasulullah Muhammad yau ranar farin ciki sayyidina Muhammad na ce yau ranar farin ciki sayyidina Muhammad ma'ana dai rana ta maulidi sayyidina daga Muhammad masoyan annabi Muhammadu sayyidina Muhammad wanda rana farin ciki yake sayyidina su Muhammad kuma ke bakin ciki suke sayyidina haka Muhammad bakin bakin ciki suke sayyidina Muhammad da ba sa san Muhammad rasulullah ka shaida ya ubangiji sayyidina Muhammad Allah ka shaida ya ubangiji sayyidina Muhammad muna san annabi Muhammadu sayyidina mu Muhammad muna san annabi Muhammadu sayyidina kai ku motsa ku tabawa Muhammadu sayyidina Muhammad rasulullah ban ji ba sayyidina Muhammad rasulullah wanda ya amsa mani sayyidina Muhammad a cikin ku ƴan uwa sayyidina Muhammad wanda ya amsa mani sayyidina Muhammad Allah nuna mai Muhammadu sayyidina Muhammad wanda ta rasulullah amsa mani sayyidina Muhammad Allah nuna mata Muhammadu sayyidina Muhammad wanda ya rasulullah tafa hannuwa sayyidina Muhammad kai kowa rasulullah tafa hannuwa sayyidina Muhammad duk wanda ya tafa rasulullah hannuwa sayyidina Muhammad Allah nuna mai Muhammadu sayyidina Muhammad rasulullah sayyidina sayyidina Muhammad rasulullah sayyidina Muhammad sayyidina rasulullah Muhammad rasulullah maulana Muhammad sayyidina rasulullah Muhammad rasulullah maulana Muhammad sayyidina rasulullah Muhammad rasulullah ba ku amsa sayyidina Muhammad rasulullah ko an gaji ne sayyidina Muhammad kai ku amsa da Muhammadu sayyidina Muhammad rasulullah
tambaya nake sayyidina Muhammad mutan Kano tambaya nake sayyidina Muhammad jama'ar Kano tambaya nake sayyidina Muhammad waye furta mu daga cikin duhu sayyidina Muhammad waye furta mu daga cikin duhu sayyidina Muhammad waye sanar da mu ubangiji sayyidina Muhammad kalmar shahada waye zo mana sayyidina Muhammad kalmar shahada waye mana sayyidina Muhammad sallah waye zo mana sayyidina Muhammad azumi waye zo mana sayyidina Muhammad zakka waye zo mana sayyidina Muhammad da aikin hajji waye zo mana sayyidina Muhammad da qur'ani waye kawo mana sayyidina Muhammad da qur'ani waye zo mana sayyidina Muhammad ceto karan lahira sayyidina Muhammad ceto waye mana sayyidina Muhammad kai ku tafa wa Muhammad rasulullah sabbi shugaba shugaba bada farmaye Muhammadu ya kairu kalkilla annabi ya nur zatilla annabi ya kairu kalkilla annabi annabi barka bana yakuna mutayyaba adeba kana nabi muayyaba abitu min alayhi misana da murshida dukkan nabi karatu kana wa magama annabi ودمي ودر اللمن بذكر وربي وآسف ودر بدر درب الأنظمة سيدنا محمد رسول عنا محمد وحفان التاول بدوات سيدي وقاتل بسكر مقدمة بجيدان كل الأنبياء منانو بجيدي رجل توجر وأنظمة سيدنا محمد رسول عنا محمد رسول من المولى آدم بابشي رسول من المولى آدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومؤذبا فنقاط وتربية الأكواد بنا قاتنا قسما ومقسما سيدنا محمد رسول عنا محمد وآيو جميع رزنايو محمد فقروا إليه كل شان مأمما فواهي برب العرش محمد ورحمته ورحيمه فأكرما سيدنا محمد رسول عنا محمد بشر نذير مقصد وقاسم جواد قريب قصد الكف منعما وكفى منه في رسل فاستوى حبيب الجلال الأجمل ومكتما وأبيان سلك المعمود وجهه دينار للرجال اسكال مسلما قلوب جميل خلق آية بدوني أرسله آية فقك وألما وأننا تلفي الآمان ثانيا فآمان فرد الجار لن يقسما عليه صلاة الله ثم عليك صلاة الله ثم سلامه معنا وصلاة الكرام لو إنما سيدنا محمد رسول سيدنا محمد وأمسانا محمد سيدنا محمد أمسانا قربينا محمد سيدنا وتابعنا إلى محمد سيدنا محمد رسول سيدنا محمد رسول الله سيدنا محمد سيدنا محمد يا مولانا